أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yawa musulmai, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Insha Allah yau za mu karanta ɗauri. Me ake nufi da ɗauri? Shine as-sukun, wanda larabawa suke kema as-sukun, ɗauri wanda kake gani bisa harufa, saman harufa, ɗauri kamar zero haka. To wannan to inda ka gani ɗauri, cikin ɗauri ma aka iya gane siffan harufa, kamar irin su alif haka, alif a, alif maftuha a, alif maksura i, alif madmuma u. To sai ka ce alif sukun a. In kana so ka gane siffan harufi sai ka ɗaura shi a, am, ab. In kana so ka gane inda harafi ya hita kenan sai ka ɗaura shi. In kana so ka gane am, ka gani ka ɗaura mim ya zama am, ka gani kenan sai ka haɗa baki sannan mim ɗin ya hita. Sannan khwa, si in kana so ka gane ka gani har cikin makogoro yake hita, ak, ka gani. To wannan si yake nufi da ɗauri. To alif sukun a, ba sukun ab, ta sukun at, fa sukun af, jim sukun aj, ha sukun ah, kha sukun akh, dal sukun ad, zal sukun ad, ra sukun ar, zai sukun az, da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu tsaya nan saboda kar bidiyon mu yayi tsawo. Muna jin mutane suna yin tsawo, sun yi tsawo sosai. To nan za mu tsaya. Assalamu alaikum.